Nura M Inuwa, Hamisu Breaker da Umar M Sharif wani ne fi iya waƙar soyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin tashar mu na Soyayya 24. Kafin mu shiga cikin bidiyon nan, ina so ne bai danna mana subscribe ba, ya danna mana subscribe. Yawwa, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan har bidiyon namu ya burge ku, ku danna masa like, sannan ku ƙara mana da comment. Mun gode. A shekarar da ta gabata ne Umar M Sharif ya buga wata waka mai daɗin gaske wanda ake kiranta da Hafiz, sannan kuma aka sata a Hafiz na fim ɗin Abubakar Bashir mai shadda. Wannan wakar ta Umar M Sharif ita ce ta zama na ɗaya. Wakar da ta zama ta biyu a wannan shekarar ba kowace waka ba ce illa Hafiz wanda Nura M Inuwa ya buga ta. Wannan wakar ta yi matukar daɗi, ita ma an sata a fim ɗin Hafiz na Abubakar Bashir mai shadda. Ita ce wakar da ta zama ta biyu. Wakar da muke tunanin za ta zama na uku a wannan shekarar wakar Hamisu Breaker ce. Ita ma ana mata lakabi da Hafiz, amma kuma sai dai ba mu ganta a wannan fim ɗin na Abubakar Bashir mai shadda ba. Amma mun ga wakar Abdul Diwan wanda ta zama na uku a wannan shekarar. To wannan shekarar muna so mu ware wane ne fi kowa iya wakar soyayya tsakanin Umar M Sharif ko Nura M Inuwa ko Hamisu Breaker. Masoya, duk wanda ya ji wannan bidiyon namu har ƙarshe ya kokarta ya mana comment ya faɗi ra'ayinsa. Hamisu Breaker ne ko Nura M Inuwa ne ko Umar M Sharif ne?